أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قاشب سيردر الله لكم أيكم صح يا سو يا يرد يا أمين يا ساكي هذا مو أول مسلا شمي تار البركة وند أكسا بتنا ترد مودو كوكين دا الله إتانا دا أشكل تافن سا مسركي القرآني fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar talata 26 ga watan jumadal akhirah hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda ya zo daidai da 9 ga watan February ميلادير النبي عيسى عليه الصلاة والسلام تنا شكرا دبو بيد أشرين دايا إذن ومن تابع أقوى من كراتوني أتكين سورة إبراهيم كراتو مدي قبات جيا ممكن أتكين شافي ندري بيد 60 داي أقوم أقرشن آية 40 دوكو فدن سمد وكاكين سركي مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وعند أيها المسلمون أقرأ فيكم الله تعالى زام تاشكا دورا آية 40 هود وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال إن شاء الله الله رحمة الله من ألف يا جماعة ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان Allah ta'ala ya karantar da mu halayen da bai za su tashi ranar gobe kiyama suna masu gaugawa suna masu daga kawo nan su idan su bai isa ya kyafta ba saboda tsabar firgici da tashin hankali da suka samu kansu a wannan yanayi Allah ya ce
wa afidatuhum hawa, a wannan ranar kuma zukatansu sun zama fanko empty ba komai a ciki. To sai Allah ki gaya mana tashin karatun mu ne yau, wa anzirin nas. Allah ta'ala ce ya Rasulullah ka gargadar da mutane, yauma ya'tihimul azab, wani wuni wanda azaba za ta zo musu a cikin wannan wuni, ga duk wanda ya yama Allah an je an yi ya kima Allah abinda isa shi a wannan ranar. Fa yaqulu alladhina zalamu, wadanda suka zalunci kawunan su da kansu, zaka ji suna cewa rabbana, ya ubangijinmu Allah, akhirna ila ajalin qarib, Allah a dan daga mana a dan saurara mana har zuwa wani lokaci wanda yake nan kusa nan dab da dab, nijib da'awataka Allah, zamu karba kiranka, zamu yadda, zamu yi imani, zamu yi aiki, wa nattabi'ir rusula, Allah ba manzo dai ka turo mana muka ce ƙarya ba, eh to ka turo da yawa, Allah zamu bi su duka, a turo dubu dai bayan dai duk zamu yi imani da su, zamu yarda. Allah ya ce tambaye su mana, yanzu ku din kuke wannan magiyar a yau, ashe dama can cika baki ne, ashe dama can kuri ne, ashe dama can barazana ce, ashe dama can kawai haka haka ne tasa kuke wannan abu, awalam takunu aqsamtum min qabl, ashe ba ku bane kuka sharin tsuwa tun da can cewa malakum min zawalin, babu wanda ya isa gusar da ku akan wannan matsayin naku. Wai dan adam mai tabu da bakiye ce in sama da ƙasa za su haɗe ba, billahi la ilaha illa in sama da ƙasa za ta haɗe, ƙarya kuma yake da zaran bangon gidan shi ya danne shi an gama, ba batun sama da ƙasa bane alhaji, bangon gidan shi kada ya ishe shi aiki, eh ashe ba ku ne ke shan rantsuwa tun da can ba, cewa ba ku ba gushiya a wannan matsayi naku, wa sakantum kuka zauna, fi masakinil ladina zalamu anfusahum, a cikin mazaunan waɗanda suka zalunci kawunan su da kansu, sakana ya zauna, askana ya zaunar, sakantum kun zauna, ka gane ai, sakantum kuka zauna, fi masakin a mazaune na suwa, alladina zalamu anfusahum, waɗanda suka zalunci kawunan su da kansu, kuma ba wai rufa ido aka mako ba, ba wai ba ku san halin da suka samu kansu a ciki ba, a'a Allah ya ce wa tabayyana lakum, qarara ya bayyana a gare ku, kaifa fa'alna bihim, irin diye da muka aikata da waɗancan da suka bata mun bayyana muku dalla dalla, amma kuka ce irin yadda suka yi haka za ku yi. Wa darabna lakumul amsala, Allah ce kar ku manta mun buga muku misali mabambanta, misali daban-daban, cewa kaza ne daidai, kaza babu kyau, kaza daidai, kaza ba kyau, wane yayi kaza bai ji da kyau ba, wane yayi kaza ya sha, misalin mai kaza kamar mai kaza ne, misali wanda yayi kaza kamar wanda yayi kaza ne, shin duk waɗannan misalan ba mu buga muku su ba shiru. Allah ce ka sani fa, wa qad makaru makarahum, haƙiƙa sun kulle iya irin makircin da suke ganin za su iya kullawa, wa inda Allahi makruhum, Allah ya ce duk shirin da suka shirya yana hannun Allah, a cikin tafin hannun Allah suka kulle komai, Allah ya ce amma fa shirin fa ya girmama, wa in kana makruhum litazula minhu aljibalu, lalle saboda tsabar girman shirin da suka shirya, makircin da suka kulle, Allah ya ce yana daidai da duwatsu ya tafiyar da duwatsu, ko duwatsu su gushe saboda tsabar fitina da zafi da ƙarfi da girman wancan makircin da suka kulla. Amma fa kai ya Rasulullah, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, da ɗaya rana kar ka taɓa tunanin Allah zai saɓa wa manzanninsa alƙawarin da ya musu. Akwai alƙawari tsakanin Allah da manzanninsa cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, Allah ce sai mun taimaka ma manzanninmu da waɗanda suka yi imani tare da su tun daga gidan duniya har karan da kiyama za ta tsayo. Wata ayar ke cewa kataballahu la'ghalibanna anna wa rusuli,
Allah ya wajabta ma kansa cewa tabbas sai na yi rinjaye ni da manzannin da rayu ko sai mun yi rinjaye mu ne a sama to kina akwai alƙawari tsakanin Allah da manzannin sa cewa zai taimaka musu fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula da dai rana kar ka taba tunanin cewa Allah zai sabawa manzannin sa alƙawarin da ya musu inna Allah azizun lalle Allah gagaraune duntiqamin mabucin daukar fansa ga duk wanda ya masa ba daidai ba yaushe ne hakan za ta faru ala rahma yauma an karanta to muke karama arama yauma to badal arabu ghayra al-arabi wasama da nace a karanta arama a karanto ko an karanta ai ba mu gajiya da shin qira'a ai kware kuwa Allah ta'ala yace hakan za ta faru Allah zai gwada cewa shi din shine isasshe yawma tubaddalul ardu ran da za a canza kasa wannan da muke kanta za a canza ta ghairal ardi sabanin kasa da muka saba gani za a kawo ta sabuwa bil sabuwa gadagal alaji sabuwa galleliya alira za a kware kasar da za a hisabi akan ta ba wannan bace wanda kasan kofar marusa kasan dan dagoro kasan uwalan jigifi ana neman kan kai can kafin a gano ka da wahala ba irin wannan bace wanda kasan America kasan Ingila kasan Russia ba irin ta bace wanda zaka silale ka tafi Dubai ba irin wannan bacewa da zaka silale ka tafi China ko America a wacin kasa ce wacce take bakuwa a gare ka ba kamar sai ina zaka zo safin inda aka ce kai kuma ba wai cewa za a yi nan ba kiran ka za a ce taho mudi in ila da yoma yad'u da'i ila shay'in nuku ka gane kiran ka kawai za a yi da ka ji kiran dole ka kira ka bi dole ne ka bi kiran da aka yi dole dolen ka kai Allah gwani yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wani ne wanda za a canza kasar nan sabanin kasar da muka saba gani za a kawo ta sabuwa gadagal was-samawatu Allah ya ce sammai ma za a nade su duka a canza sabbi gadagal kaga wannan shike gaya maka wancan wal-ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was-samawati matawiyatun bi yamini Allah yace wal-ardu qasadicikata qabdatuhu damqa daya ce ta Allah inji Allah fa damqa daya kai ka san damqa yi ya kace ka damqi abu zai iya kwacewa eh qabdatuhu damqasace kwara daya yawmal qiyamati da kiyama za ta tsaye was-samawati suku was-samai matawiyatu ababan nadewa ne nadewa za a ninke su bi yamini da dama sa dama wannan taka dama abinda zaka linke da dama kuma shi zaka shiga cikin wani bari ka zauna kai ka san akwai damuwa ko kama Allah mahalli kace ina wani ni zaune dangalgal kana da matsala Allah wallahi ghaniyun ni anil alamina yanzu Allah shi zai buƙaci sama ya zauna cikin ta sama ya buƙaci sama dan ya zauna ciki a to kafin ya saman yana ina
ai sun ce Allah baya sama eh mu dai abinda muka imani Allah baya sama don kuma kana ce yana sama ne mace to kafin yayi ta yana ina kafin yayi samar yana ina abinda duk zaka ninke da damar ka ai kuma yafi karfin ka shige shi kai kali Allah a inda yake kai dan uwa yana nan dai da shi a kuma duk inda zaka saka kafar ka ko kaje to Allah ya san da abinda kake kuma yana tare da kai a ko ina kuma shi dai ne shi nawa ne shi dai ne yadda ka san satellite wannan tashar NBC wa take NBC NBC Action ko NBC 2 ko NBC Max ko NBC Bollywood ko shin tashar guda nawa ce tashar kwara daya ce amma ina ne da babu ita duk wanda ya ja ya kai tana gidansa wannan shedani ne tashar Arewa 24 kwara daya ce tilo tana nan cikin wata anguwa a Kano boye take kafin ka gano inda take sai ka sha bakar wuya amma wani gida ne babu ta sai dai wannan bai sa ba to kenan sai ya gwada maka cewa Arewa 24 yawa gare ta koko daya ce to idan har Bature zai yi na'ura ya aje wani wuri a ko ina duniya ana gani shi Allah shine zai ce maka duk inda kake yana tare da kai kace Allah na da yawa ka san abin da suke cewa kenan ai gombo mu ba da muka ce yana sama su da suka ce Allah na ko ina sun gwada Allah ba daya bane a'a Allah fa daya ne amma a duk inda kake duniya ne yana tare da kai ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو ما هم أينما كانوا الله باب وتغاني وتتتوناوا ونمتن نمتو أكد ذاس كيب لسنا تتوناوا إلا هو رابعهم فأتي الله شيني نهدون شي الله شيني رابعهم شيني نهدون wala khamsatin ba za a samu mutum biyar suna tattaunawa ba illa huwa sadisun face shine na cikon shidan wala adina min zalika mutum biyu shine adina min salasa kenan adina min salasa idan aka samu daya to babu munajati a wurin da zarar mutum daya ya ware yana ta surutan sa aka ce wani yaya ya kace ya ce tattaunawa muke eh wallahi wani dan mutum ne nan muke to kai da suwa kai da aljanu kenan ka gane yaya wala adina min zalika mafi karanci daga uku nawa kenan biyu iyanin munajati yake tsayawa idan mutum biyu ke tattaunawa Allah shine na uku wala aksara ko abinda yafi haka yawa ma'ana tun daga mutum daya har zuwa mutum miliyan 100 ko trillion 100 ko adadin da bai da adadi amma ka dauke cikon na dan dayan saman Allah shine cikon wannan din ka gane yaya illa huwa ma'ahum aina ma kanu face shi Allah na tare da su duk inda suka samu kansu Allah ya ce Allah na tare da su Allah ne ya faɗa kai da kace bi ilmihi ai ƙari kai a cikin ayar akwai bi ilmihi ka kula yi ka isa ko ka yadda cewa Allah ya fi ƙarfin mahalli babu wani mahallin da yake dauki Allah a duniya babu shi a ce ga wani mahalli wanda shike kunshe da Allah shike tattare da Allah Allah yana iya wuri kaza a'a Allah bai da wani mahalli kawai kyale Allah a matsayin sa na Allah wal ardu jami'an qabadtuhu yawm al qiyamati was samawati maqawiyatun bi yamini ne kuma ke gaya maka yawma tubaddalu al ardu ghayra al ardu was samawat ran da za a canza kasa sabanin kasar da muka saba gani sammai ma za a canza su baki ɗayan su a kawo da sabbi gadagal idan sama'un shaqqat idan sama'un fatarat ka gane ai sama za ta kece za ta yage za ta yi ragaraga yamma takunu sama'u kalmuhul inji Allah wa takunu jibalu kalihin sama za ta kasance kalmuhul kamar narkakkiyar darma alaji da kaga darma na diga haka sama za ta rika in ta kekece ta tsiyaye alaji
watakuna aljibalu kal ihin duwa udidda karfin su su kasance kamar konannan gashi a laji Allah kai mu da imani wa barazu lillahi alwahid alqahhar Allah ce a wannan ranar bayi sun bayyana a gaban Allah alwahidi tilo alqahari gagar wanda yake karfin kowa Allah ce a wannan ranar wa taral mujrimin zaka ga miyagun bayi muqarrani yawma idhin a wannan rana muqarrani ana ababan gogwamawa an gogwama su an hada wane da wane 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 duk wani mugu da ya hada abuta da wani mugu za a hada su waje guda a gwama su fil asfari a cikin maruruwan jahannam maruruwa alaji a sarkoki a cikin sasari ka san sasari ai sasari maruruwa alaji sarabiluhum sarabil jam'u sirbal sarawil jam'u sirwal in kace sirwal wando wando shine sirwalun wando sarawil wandina sirbalun riga sarabil riguna kaga annabi dauda abinda Allah ya ce maka wa allamnahu sana'ata labusu lakum li yusnakum min ba'sikum fa hal antum shakiru ba shine ke nema ba akwai wancan sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum ina iya gutsuro na amma bayan sai wanda ya iya baya baya sai wanda ya iya baya baya ana yi fa na'am ghayril maghdubi alaihim waladdallin sirat alladhina an'amta alaihim ayi sama alaji wannan sai abin nan to sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum cikin suratul nahl nike ji haka yake wallahu a ce maka mana wannan wallahu khalaqa lakum mimma ja'ala lakum mimman khalaqa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum Allah shi albarka abinda nake nema kenan qur'ani ne wani heji kamar babu aya ma qur'ani tana nan akwai ta ciki take wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan Allah shine wanda ya sanya muku daga abinda shi ya halitta ya sanya muku inuwa wa ja'ala lakum min aljibali aknan ya sanya muku mafaka a cikin duwatsu wa ja'ala lakum sarabil ya sanya muku riguna taqikumul harra waɗanda suke kare ku daga tsananin musibar zafi wa sarabil ga kuma wasu rigunan da taqikum ba'sakum suke kare ku daga tsananin zafin yaki rigunan sulke kenan to nan Allah ke ga maka sarabiluhum riguna na ƴan wuta ba ƴan aljanna ba rigunan ƴan wuta min qadranin daga narkake wuta a darma ne alaji qadran narkake darma wasu kan ta sarabiluhum min qadrin anin qadrin anin qadrin anin hikali qadr din dugo na abin da ke tafasa ya zuba anin wanda yake mai tsananin zafi kamar ya dufu na bainaha wa bainal hamimin an sarabiluhum min qatran Allah ce rigunan su daga narkakkiyar darma ne wa taghsha wujuhahum annaru ga kuma wuta tana lillibe fusakun su wuta tana lillibe fusako alaji wuta ka gane ai wannan qatran ana maganar menene ana maganar menene ana maganar narkakkiyar darma ne kuma ana maganar wuta ne ba na gidan duniya ba ba maballi bane ba maballi bane ba kuma wando bane ba ma matun wando bane batu ne na riga ballantana kace ai wandunan su
suna da maballe saboda ka ba kyau haramun ne sa wando mai maballi saboda ka mutum koda sabon wando ya siyo to sai ya cire maballin in ya cire maballin sai ya sa cinduhura ko jins ne alaji ka san cinduhura yi eh wanda ake dauro majaki damara da ita in aka tsaje za dauro majaki kayan nan sai an sa wannan abin cinduhura wanda ake sai an daga bindin hiya makalocin sai a daure ya dora ko to he mutum ya cire maballin wai ya sai wando jin sabo he cire maballin ya balle shi sai ya samu ta zuge zariya he ya sa alaji ya cicci nan din ya hada ya daure ta Allah ka kara ganar da mu ba nan matsalar take ba ba nan take ba an dai wai ba nan abu yake ba an danne an danne ma budari ka eh in ka danne ma budari kai to ai kai aikin banza wai dan me ka danne kan kanya ma tusa ba ta ne yake yi bai ta ina yake tusar ta dubura yake yi dan ka danne kan to kai aikin banza ba nan abu yake ba yan uwa ba batun maballin wando bane ko maballin riga ko wani mai kamar ka ba shi bane ana maganar wuta ne ana siffanta maka rigo na yan wuta Allah ya sa mun gane sarabiluhum min qadran tufafin su da zasu sanya a cikin wuta Allah ce na tarkake darma ne wa taghsha wujuhahum an-nar ga wuta tana lillibe fusakun su menene zai sa Allah ya tashi bayin tsere su gaban sa ranar gobe kiyama Allah ce zai haka ne li yajzi Allah dan shi Allah din ya saka ma kullu nafsin dukkanin wata rai ma kasabat irin sakamakon aikin da ta aikata inna Allah sari'ul hisab ka ce ah di yau mutanen duniya an tara kowa an masa bincike eh kul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum na farko da na kashi za a tattara mu waje guda a mana bincike inna Allah sari'ul hisab hakika Allah mai gaugawar bincike ne sai Allah ce hadha in hadha ai hadha alquranu kenan hadha balagun linnas wannan alqurani isarwa ne ga mutane idan kana neman balaga ta karshe doka cikin alqurani kuma an bada shi ne waliyunzaru bihi dan a gargadar da bayi bihi da shi shiwa fadhakir bil qurani wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balagha li'unzirakum bihi wa liyunzaru bihi eh kakula wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa liyunzaru bihi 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 wai wane ne alqur'ani ne kana so kai gargadi da ku alqur'ani kana so kai wa'azi bude alqur'ani kana so ka fadakar da mutane da alqur'ani akwai wa'azoza a alqur'ani cinkushe mutane ne ba su gane ba mutane ne ba su fahimta ba kai wallahi babu wata mas'ala daga cikin masail da ke damun al'ummar duniya face akwai wannan mas'alar a cikin alqur'ani akwai aya da za ta yi magana kan wannan mas'alar sai dai kai din baka sani ba saboda alqur'ani ya zama bakonka daga shekara sai shekara ya za ka iya gane abin da ke cikin sa yau ko kai ka gina gida alaji amma daga shekara sai shekara kake shiga ka san abin da ke ciki ne in ka tafi bara sai bana kuma kai kafin ka dawo ka san abin da aka yi ne sai qur'ani na Allah ka rika masa shiga shin tun kadan gari daga shekara sai shekara ramalana to amma alhamdulillah mun an karar da su mun lura da su mun zabar da su sun fidda ranakun tafsiri na alqurani ko ba dan Allah ba dan kare kai wallahi na ga maka wannan ko dan kare kai saboda me ai ka kule da kiwa abin da ke faruwa shine alhamdulillah karatun makarantar nan shekara nawa shekara uku da wani abu ake kai ko ana ciki ba a samu yankewa ba to su ma idan suka yunkuro suka ce su ma ga kudin
a ci gaba da sawa kullun to me zai faru nazumin wace shekara za a dauko ka gane ai ba so daya ke ba shekara wata ramalan to an yi na ramalana idan aka dauko na wace shekara aka zo aka sanya eh kwana nawa za a ana sawa kwana 30 kuka kuna yin ya cika to ku da dauka kun yi na awa guda guda wata nawa kenan wata biyu to sai a koma azumin bara ya koma wancan azumin ya koma wancan koma wancan riga dauko tsaffin karatu ana sawa tare da cewa duniya ta riga ta ci gaba kullun ana buƙatar aji abin da ke faruwa yau mun fahimci abin duniya na buƙatar ta ji me yake faruwa abin da ya faru jiya nan wai yaya mahangarsa yake a addinance yaya yake a sharanci amma idan zaka dinga dauko tafsirin bara wannan ya kabiri ta faru aka zo aka bude waɗannan ƴan cambobin na karban kudaden mutane ka gane ai aka bude ƴan cambobi na karba kudaden mutane sai ka je ka aro 50,000 ka saka wani mai 100,000 mai 200,000 har mai 500,000 har mai 1 million yanzu da an rufe da su to kaga kai karatun ka yake ka kare ba san wannan matsalar ba kaga dole idan dai haka na buƙatar ka bada karatun da za a rika sa maka kullun to kana buƙatar ka rika yin karatu kullun ko ka rika yin karatu akai akai mu alhamdulillah ba wai he mun dauko tsohon karatu mu bayar asaba a mu har yanzu karatu ma kwantai ake yi kwantai ake yi alaji sai dai idan mun taho mun gangaro idan mun zo mun cin musu sai mu ce to ku ba inda kuke ku dasa ku bi mu tafi idan suka dasa suka biyo mu muna yi muna idan muka ƙara sauka muka ƙara dawa za mu ƙara cin musu daidai inda muka cin musu mu ce ku sake nan ku dasa mu ci gaba ku aje waccan saukar da kuke kanta ku dauki wannan sabuwar da muka hade yanzu abin da fa ake yi kenan gaskiya waccan saukar da tsewa suka dauki wannan da muke cikin ta yau gashi an sauke har yanzu suna cikin suratu me suratu Ali Imran suke suratu mene Ali Imran mu kuma ga mu a cikin suratu Ibrahim mun datse zamu shiga suratu Al-Hijr kin ga kir zamu shiga suratu Al-Hijr suna can sura ta biyu ko sura ta uku a cikin Al-Qur'ani mu kuma na sura ta nawa 15 kuma waɗannan 15 din su ne zunzuruta manyan dogayen ne an riga an cinye su wanda ta sa dole yanzu sun tashi karatun ake bakin gwargwado ba su da iya kullun he gaskiya kullun sai gaskiya sai dai a sa litinin alhamis ko juma'a laraba ko kaza ba su iyawa kullun saboda me saboda an dauke shi matsayin riye ne ba wani abu ba amma in an dauka dan Allah karatun alqurani al'umma na buƙatar san ranar duniya in uwa da alqurani ake wa'azi a cikin alqurani akwai dukkanin wa'azoji wa'azoza daban-daban a cikin alqurani akwai fannoni mabambanta a cikin alqurani akwai hadha balagun linnasi walyunzaru bihi wannan fa isarwa ne ga mutane kuma an ba su shine dan a gargadar da su da shi waliyalamu kuma dan mutane su gane cewa annama huwa ilahun wahid lalle shi Allah kwara ɗaya ne tilo waliyadhakkara ulul albab kuma dan ma'abuta hankula su hankaltu su azantu Allah tabbatar da mu cikin su sura ta ƙare mai ayoyi 52 fata abinda muka karanta yanzu dai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa sura ta gaba ita ce suratul hijri suratul hijri makkiyatun ayatun wa tis'un aya na'am bismillahir rahmanir rahim alif lam ri tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubbana
ihim allaman ba za wa ba ya lamu Allah yace wa ma ahalaka na min qaryati illa wa laqita umma kan ne kenan ma ta zabi qulu madina za la umma wa ma yastakiru Suratul Hijr Al-Hijr jerin surar Al-Qur'ani daga fata wannan sura ita ce ta 15 a yawan ayoyi na da 99 dari ba da yake ne sura ce yar Makka fata abin da zamu karanta cikin wannan sura Allah ta'ala ka sa ya zan daidai kuskure da zamu yi Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na ayi Allah ka bamu ikon aiwatarwa hani da zaka hane mu Allah ka bamu ikon hanuwa بسم الله الرحمن الرحيم ده سنن الله مي تار الرحمه ده جن قاي زان فار wannan surata al-hijr fata Allah kai mana rahma ka jikan mu Allah yace alif lam ri wannan harufa kwara uku Allah shi yafi kowa san abin da yake nufi da su abin da ake so ka gane shine tilka ayatul kitabi lalle wadannan dake gabanka ayoyin alqur'ani ne ayoyin litafi ne litafi wala litafin kin alqur'ani wa qur'anin mubinin kuma abun karatu ne wanda yake a bayyane Allah ya kira shi da alkitabu ya kira shi da alqur'anu a lokaci guda ayatul kitabi wa qur'anin mubin ayatul kitabi wa qur'anin ko kula dake fa ayatul kitabi wa qur'anin mubin idan kace kitabu zaka yi cewa ayatul kitabi wa ayatu qur'anin mubin kenan ayatul kitabi wa ayatu qur'anin mubin wawun din lil aqfi ne ayoyin litafi ne wanda litafi ake magana alqur'ani kuma ayoyi ne na alqur'ani wanda yake a bayyane shi din dai ne Allah ce ru ba ma radi ya take da shadda ba rubbama ba ka san da yawa mafi yawan qur'a'u zaka ya ce rubbama ai an zo izhur rubbama ai na rubuta rubbama ko ana cigiya an raba ta kara rubbama in ana neman izhur rubbama ba rubbama ba ana neman izhur rubbama haka arama ya karanta kuma haka yake rubuce kuma dole ka haka ya kamata ka karanta in ba karanta haka ba kai ba daidai ba ba ni bane ba kuma arama bane Allah ne ru ba ma ya wadul ladina kafaru Allah ce da yawa wadanda suka kafurta za su so law kanu muslimin ina ma dai sun zama muslimi a gidan duniya lokacin da suka waye alahira suka ga an kwashe musulmi an kai mu aljanna ci to waye aka yi so suka yi wannan sakan suka makan so sagege duwa ita ru din rubama harufa guda biyu ne akwai rubba akwai ma ya kade su in ka kalli rubba din ita kadai akwai rubba waccan da ake da ita rubba mai shadda akwai rubba sai aka hada ta da ma idan kasance babu ma din ta kan bi ism ne galiban idan kasance an hada ta da ma ta kan bi fi'il ne galiban kamar nan ka kula ruba ma sai aka ce ya waddu sai fi'il biyu bayan ta saboda kaidar kenan da yawa waɗanda suka kafurta ranar kiyama za ta tsaye za su yi buri ina ma dai ina ma dai ina ma dai sun zama musulmi ba su yi wancan fatin ba amma gashi an samu matsala sun yi fati
Allah ce zarhum kale su ya rasulullah ya akulu su ci haram wa yatamatta'u su ji dadi da haram wa yulhihimul amalu kale su burin duniya ya rude su sai na gina gida wane sai na sai mota wance sai na auri mata wance sai na yi kaza wane sai na zama wane sai na zama wance Allah ce fa sawfa ya'lamuna da sanu za su gane kurin su akwai ranar kin dillanci ran da rigar mai gari ta bata duk an ce da kai dillali duk ka gama dillancin waya a tsaitsaye da an ce ana cigiya waya mai girma commissioner yan sanda aka ci a neman yan waya mallam habibu mallam ya ce ni abu ne da aloke duk wayoyin da kake tarawa shikenan kai ba dan waya bane dole saboda waya commissioner of police ta bata tsakani da Allah aka ce an ji labarin cewa an sace wayar mai girma commissioner yan sanda to ka an aiko zara ta bara da su zo su yi bincike a tsaitsaye a ga ko za a ganta wa za a taras eh mana akwai ranar kin dillanci fa sawfa ya'lamuna Allah shi da sanin za su gane kuran su kuma ka sani wa ma ahlakina min qarya Allah ce ba mu taba kashe wata alqarya ba alqarya ake kashewa ko mutanen mutanen Allah ce ba mu taba kashe wasu al'ummomi ba illa walaha face su wadancan al'ummomin da muka kashe suna da kitabun kan me alu baki alaji ba alu jaba wancan da muka wuto tilka ayatul kitabi alu jani hada yake wannan kuma kitabun ya karaba amma karaba ma ba kai daidai ba mu aika wasu da littafi ma'alumu wanda yake sananne wannan al'ummar da littafin da aka aika mata shine constitution na Najeriya ko shine aka turo to ita dai wannan al'ummar ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an aika mata alif layla wa layla dare 1001 to ita wannan al'umma ta manzon tsira annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aika mata littafin nan nan magana jari ce a'a ilya dan mai karfi aka aika kulbana barna ana cewa jaba ce ka gane sunan sunayen wasu littafai ne kulbana barna ana cewa jaba ce irin dai yau irin yau yan boko na barna ana cewa almajire ne wallahi ina ga maka irin yau kulba na barna ana cewa jaba ce kuma duka wani arina mata wayo shikenan dan ita an ga kulba sulub sulub wani ban sha da burgiya ita kuma jaba an ganta baka irin ita turna da wani dogon baki shikenan sai kulba tayi barna a zuwa ce jaba tayi irin dai yau masu laifin daban waɗanda ake zarga daban Allah ka isar mana wama ahlakana min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum ba mu taba ai kashe wata alqarya face kafin kashe alqaryar ko al'ummar sai mun aika mata da littafi sananne wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aika mata da alqur'ani ne to gaskiya ta fi kwabo ne aka aika me aka aika alqur'ani ka ki ko ka so qur'ani za a tambaye ka wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun lalle alqur'ani na ambatanka ne da kai da mutanenka kuma za a tambaye ku wani zai ce duk yan zagaye zagayen da yake kaza yake nufi fa yace wani kulba na barna ko yace wani menene menene eh kaza yake so yace to wannan kai ka fada ni dai ban fada ba ka gani ai wannan al'ummar da ya kaki ko kaso alqur'ani aka turo mata kuma tsiran wannan al'ummar shine ta rike alqur'ani ta yi aiki da alqur'ani ma tasbiqu min ummatin ajalaha Allah ce babu wata al'umma da ta isa ta rigaye wa lokacinta a ce tsora
awa daya kashe al'umma ta mutu a abiyi wa wama yasta'khirun sa'annan kuma ba a daga musu kafa a ce karfe 10 ne za a mutu a ce an kai 10 da minti 5 ba dai Allah ba wa qalu kafiri arna wa'azin ya musu zafi ya musu ciwo sai suke wa manzon Allah izgili suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru ya kai wanda kake rai cewa an saukar maka da tunatarwa ai ba su yadda bane fa suna ganin riyawa yake ya wanda yake istihza'i ne fa izgili ne ya kai malam shiryayye ma'ana suna nihu batace ne fa ya wanda yake riya cewa an saukar masa da tunatarwa innaka lamajnunun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un innaka lamajnun manzan Allah fa aka ce da shi mahaukaci wanda a duk duniya ba wanda ya kai shi hankali a duk duniya ba wanda ya kai manzan Allah kyakkyawan tunani a duk duniya ba wanda ya kai manzan Allah makarimul akhlaq kyawawan dabi'u wanda kai tsaye Allah ne ibu kayan sa yace wa innaka la ala khuluqin azim shine suka nuna suka ce innaka inna ka la majnun suka ce kai din baka da hankali annabi aka ce da shi mahaukaci in kai an ce maka kaza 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 kai hakuri kawai dai waɗanda suka ce maka kai dan kaza dan kaza dan kaza ne to ƴan uwan waɗancan da suka ce manzo Allah mahaukaci ne su suke mada kai kuma da aka ce da kai kaza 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 kai kuma kana biyayya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce da shi mai da hankali suka ce idan da gaske kai din manzo ne lauma ta'tina bil mala'ika don me baka zo mana da mala'iku ba in kunta min as-sadiqin idan kana daga cikin masu gaskiya cewa Allah ne aiko ka ya kamata ka zo da mala'iku kana fada suna cewa gaskiya ne amma kai kadai ka zo kai kai shiru ba za mu yi da ya Allah ce kai ya musu mala'ika ba banza bane ba mala'ika ba haka yake ba kawai ha mala'ika yafi karfin wasa ma tunazzalul mala'ikatu e mana ma tunazzalul mala'ikatu ma tanazzalul mala'ikatu e mana haka aramaikan ta ma tunazzalul mala'ikatu ma nunazzilul mala'ikata e mana haka yake kai ka kalle na gaban ka kaga ima haka yake ba ma tanazzalul mala'ikatu mala'iku ba sa sauka in kace tanazzalu da arama karanta sai kai mata durufa ma tanazzalul mala'ikatu mala'iku ba sa sauka tanazzalu ta wasali sama zairama wasali sama sai tudi ya kasance ya samu rufa tudi ya kasance alfa'il ma tanazzalul mala'ikatu mala'iku karkankin kan su ba su sauka ma tu nazzalu tu rufa za wasali sama ba a saukar da mala'ikatu mala'iku ya kasance mala'ikatu din naibul fa'ili kama kaida ta naibul fa'ili marfu'un ne eh ma tu nazzalul mala'ikatu ba a saukar da mala'iku haka kawai sasakai a'a ma nu nazzilul mala'ikata kaga asalin abu fa ba ma saukar da mala'iku shin wai wake saukarwan idan Allah ya saukar sai aka ce an saukar da mala'iku wa ya saukar ya aka ce mala'iku sun saukar idan wa suka sauka kenan wa ya saukar da su Allah ya sa mun gane duk abu in ka gama zagayen dai abu ɗaya ne ma tanazzalul mala'ikatu mala'iku ba sa sauka ma tunazzalul mala'ikatu ba a saukar da mala'iku ma nunazzilul mala'ikatu Allah ce ba ma saukar da mala'iku sai mala'ika ta ɗaya kasance mansub amma sanan saba alal maf'uliyya ba ma saukar da mala'iku in kaga mun saukar da mala'iku illa bil haqqi sai dan gaskiya da kaga mala'ika yazo ɗayan biyu ne in ma da ya kawo mu annabi wahayi ko kuma yazo kashe wasu kisa alaji shi yasa
wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai daga jin na'am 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 din tayi yawa ya zauna ya jira malaika jibrilu ya jira malaika jibrilu ya jira malaika jibrilu shuru bai zo ba sirran nan kwatsami ga malaika jibrilu ya zo ya ce ya sahibi ya abokina ya akai kwana biyu na zure ido na zure ido na zure ido ban ganka ba yace kai hakuri dan gatan Allah ya rasulullah kai hakuri ya muhammada rasulullahi mu din bayan Allah ne masu da'a wa Allah ba haka kawai muke saukawa ma na tanazzalu illa bi amri rabbika ba ma sauka sai bisa umarnin ubangijinka kaji wa dauce shi fadaita wannan ayar ce eh wa ma na tanazzalu illa bi amri rabbika ba ma sauka sai bisa umarnin ubangijinka eh mana in kaga mala'iku sun zo bisa umarnin Allah ne bisa izinin Allah ne mala'ika bai sauka haka kawai lahuma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya abinda ke gaban mu da bayan mu duka na Allah ne abinda ke tsakanin haka ma na Allah ne ubangiji ka baya mantuwa bai manta da kai ba to idan har haka ne malaika bai zuwa sai bisa umarnin Allah to yaya akai da aka jefa annabi Ibrahim cikin wutar malaika yayi kai mai hari yace in taimaka ma ya tambaye shi Allah ne aiko ka yace a yace bari ba na so to wancan labari ya yake ba ayi ba fa wallahi ba ayi ba niki ga maka wannan ba ayi ba illa iyaka ma nunzilu almalaikata illa bilhaqq ba ma saukar da malaiku sai dan gaskiya wa ma kanu idhan munzarin idan ko har malaikun suka sauka Allah ce ba za a saurara musu ba ba za a daga musu kafa ba kuma alqur'ani da suke ganin wai kana riya cewa wai kai aka baiwa ko aka saukar maka sun ki ko sun so namu ne duk iya hikima su da dubaru su da wayan su dan su bata alqur'ani ba za su iya ba inna nahnu nazzalna dhikra lalle mu din mu ne muka saukar da azzikiru alqur'anu kenan wa inna lahu lahafizun kuma lalle mu din mu zama baiwa alqur'ani kariya wallahi kun yi sake yan farauta yahudawa kun makara alqur'ani ya fi karfin ku ina ga muku wannan yadda alqur'ani ya shiga cikin zukatan bayin Allah kamar yadda Allah ya faɗa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wallahi qur'ani ya riga yayi gaba zukatan bayin Allah ba za ku ibatar da shi ba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun lalle mu din mu ne muka saukar da alqur'ani kuma mu za mu bashi kariya innal ladhina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilu min hakimin hamid gaskiya ne lalle wadanda suka kafirci ma alqur'ani lokacin da alqur'ani yazo musu shine innal ladhina kafaru bi dhikri alqur'ani yake magana inna nahnu nazzalna dhikra alqur'ani ne mun kulai to daga ina ne wallahi alamu إيه إننا نحن نزلنا الذكر القرآني إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم للي وأندا سوك كافر شيء والقرآن لما جاءهم لو كتند القرآن يزوم سو وإنه لكتاب عزيز إيمانا بابا ترباني بتاعي إيه شيء تنديني كينونكو على أي حال a ci gaba da hudda kai ka wadda kayan ka maza kai cin ina koya ma abun na'am inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun lalle mu ne muka saukar da alqur'ani kuma mu ne zamu bashi kariya innal ladhina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum innahu likitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid shi alqur'ani litafi ne gagaro alqur'ani litafi ne na musamman wanda na musamman kai yake iya gane shi Allah tabbatar da mu cikin su wala kad arsalna fi shi al-awwalin ba karanta ba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun lalle mu muka saukar da alqur'ani kuma mu ne zamu bashi kariya ina ganin ya kamata mu tsaya sadaqa lahu alazim abin da muka karanta dai Allah ka ba mu lada
kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala kamar afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibitan Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah kamar arzikin cika da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba mu dalibai da muke bin su hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka rama su masu karancin sitar Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ka rama su yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan hay Allah ka hure musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah ka rama su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanta salatin annabi tare da istighfari mu haɓa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana Allah shi ba mu kasu